take ba tunanin waiwayawa, ba magana na tuba bari ko kyautatawa, abinda ta sa gabanta take ba mai mata tsawa, kuma wai duk abinda take da dalilin aikatawa. Yawon bariki tangaran sayan mai kasada, tangaran ma'amata fada, tangaran komai ta hada, tangaran rayuwar ta duka, tangaran ganga ta kada, tangaran ta samu sake, harkar ta take, tangaran. Komai ya canza mata, batun aure in kai mata, hankalinta yanzu zai karkata, wai rayi ka bata mata, ba ka sake ganinta akan haka, sayan mai kasada, tangaran komai ta hada. Yar duniya. Mufida! Gani, sun gano inda nake ne. Me haka? Akan me zaki dauki abubuwan da shirme ki dauki abin ki dora a social media? Kin san kuma halin da ake ciki. Ba ki san cewa za a yi bin diddigi a gano inda yake ba? Kai hakuri dan Allah sani. Kin ji ko? Inna lillahi. Kin ga wuce mu tafi, wuce mu je. A'a Samir kawai ka tafi ka bar ni saka ma. Dalla malama wuce mu tafi ko ni. Allah ka tafi kawai ka dale ni saka ma. Kar ka sa kanka masifa Samir ka bar ni kawai saka ma na ka tafi. Dalla malama wuce ki ciki ana miki magana kina wani magana wannan kun yi ballaki. Ko kace banza mu kace wuki kawai. Gudana. Kuma wai duk abin da take da dalilin aikatawa. Yawon bariki tangaran sayan mai kasada, tangaran ma'amata fada, tangaran komai ta hada, tangaran rayuwar ta duka, tangaran ganga ta kada, tangaran ta samu sake, tangaran harkar ta take, tangaran. Komai ya canza mata, batun aure in kai mata, hankalinta yanzu zai karkata, wai rayi ka bata mata, ba ka sake ganinta akan haka, sayan mai kasada, tangaran, tangaran komai ta hada, tangaran, tangaran. Yar duniya. Tafiya take ba tunanin waiwayawa, ba magana na tuba bari ko kyautatawa. Lafiya ne? Yarinyar da ka kawo gidan nan ka boye, ai na kasa ta. Ni ya ba wata yarinya da na kawo nan ne. Ni kadai na gidan. Kai, kakka daina mana hankali mana. Mun yi kama da yaranka ne. Inspector, ni na kana tashin hankali abu ba yaƙi ba. Alai Samir. Na'am. Ka buɗe idonka da kyau ka kalli wannan takardar.
ita ce search warrant. Yarinyar da muke nema muna da yaƙini da tabbacin tana cikin gidan nan. So shi yasa muka samu dama na mu zo mu bincika gidanka. Ranke da ni fa iya gaskiya ta na gaya muku babu wata yarinya da na aje a nan gidan. Don kuma ku da za ku iya zuwa ku shiga ku duba ko ina. Sa'ai ba zai faɗa ba dama, ai sai mun tafi da shi in ya ji a jikinsa zai bayani. Ai ba da mutunci. Shikenan, yanzu ku tafi da shi ɗin. Ku duba ko ina ku karaɗa cikin gidan nan har kitchen har toilet. Ko ina ku duba. Zan ban yadda da shi ba ku ce da shi. Abinda ta sa gabanta take ba mai mata tsawa. Kuma wai duk abinda take da dalilin aikatawa. Yawon bariki Tangaran sayan mai kasada. Tangaran ma'amar ta faɗa. Tangaran shiga nan ba. Rayuwar ta duka. Tangaran ganga ta kaɗa. Tangaran ta samu sake. Tangaran harkar ta take. Tangaran komai ya canza mata. Batun aure in kai mata, hankalinta yanzu zai karkata, wai rayi ka ɓata mata, ba ka sake ganinta akan haka, sayan mai kasada. Tangaran, tangaran, komai ta haɗa. Tangaran, tangaran. Alai Samir. Duba ba kuma cikin ba wani traces. Ta safe ta yaro ce. Watan kai kana ganin kana da hikima da basira da wayo ko? To bari in gaya maka kaji. Tunda har ina da ra'ayi akan wannan kes. Ka kiyaye lokacin da zan gano gaskiya al'amarin nan. Ka shiga hannuna. Kuma ba zan daina ba. Alfarma ɗaya da zan maka shine cewa ina da lambar wayanka. Zan kirawo ka ka tabbatar min da gaskiya al'amarin nan in kana neman zaman lafiya. Inspector, mu tafi. Yar duniya, tafiya take ba tunanin waiwayawa, ba magana na tuba bari ko kyautatawa. Abinda ta sa gabanta take ba mai mata tsawa. Kuma wai duk abin da take da dalilin aikatawa. Yawon bariki Tangaran sayan mai kasada. Tangaran ma'amar ta faɗa. Tangaran komai ta haɗa. Tangaran rayuwar ta duka. Tangaran ganga ta kaɗa. Tangaran ta samu sake. Tangaran harkar ta take. Tangaran komai ya canza mata, batun aure in kai mata, hankalinta yanzu zai karkata, wai rayi ka ɓata mata, ba ka sake ganinta akan haka, sayan mai kasada. Tangaran, tangaran, komai ta haɗa. Tangaran, yar duniya. Tafiya take ba tunanin. Yes, mun gama duk abin da za mu yi on our way back to headquarters. However, thank you, Kwanto. Labai. Sa amma gaskiya na yi mamakin yadda muka kasa samun yarinyar nan a cikin gidan nan. Na yi mamakin yadda tsabibin yaron nan ya fitar da ita daga gidan nan. Yarinyar tana cikin gidan. Tana cikin gidan kuma labai. To, ai na saka ta wannan irin dubawa da muka yi. Ban sani ba. Ban san inda take ba. Amma ina tabbatar maka da cewa zan zurfafa binciken da shi da kanshi zai ɗauko ta ya zo da ita har inda muke. Allah ya labai. Kwarai da gaske. Ta yaro kyau take ba ta karko. Karamin shege ne. Wow, Inspector. Let's go. Mu tafi. Kyautatawa abinda ta sa gabanta take ba mai mata tsawa, kuma wai duk abinda take da dalilin aikatawa. Yawon bariki Tangaran sayan mai
kasada tangaran ma'amar ta faɗa tangaran komai ta haɗa tangaran rayuwar ta duka tangaran ganga ta kaɗa tangaran ta samu sake tangaran harkar ta take tangaran komai ya canza mata batun aure in kai mata hankalinta yanzu zai karkata wai rayi ka ɓata mata ba ka sake ganinta akan haka sayan mai kasada tangaran tangaran komai ta haɗa tangaran tangaran